yake dai duk a gurguje ne labarin da ta tsawo an kuma tambayena da adon kwale da yawan gaske abubuwa da yawan gaske aka tambaye to ana nan a cikin wannan halin stroke din ne kuma ana ta tambaye da ya faru ya tsananin da muke fama da shi a wannan lokacin sai kuma suka zo da wannan wata magana akai magana cewa za a sake akai shirin cewa wasu za a gyara da wasu mutane wasu ministoci har su a kuci sunan wasu a ce ministoci wanda za su zo sai a tattauna aka ce kuma a yar kwatar SSI tare da director da su to aka kai aka ce karfe 9 za a fara saboda tun 8 za a fita 8 mun shirya ka fita 9 muna ci hakan 9 da muna ci muka zauna tun nan 9 ta yi mana 10 11 12 karfe 1 karfe 2 karfe 3 wana zuwa na kawai kuma lokacin hawan jini ya yi matsancin ɗagawa ina kwance sannan sai shi lawan daura ya zo can bayan la'asa ya ce to gashi ya zo sai ya zo da takwaransa wani director general na NIA daga ba muka fahimci ya hana sauran mutane ne su ya ce to yanzu gashi ya zo a yi magana to da yake magana ta da tsawo mu magana mai tsawo da shi amma na gaji na ce mishi gaskiya ba zai wannan ba sai da zo a bukci shi shi to a dawo gobe ci ba da nan kuwa ba zaman ta ba abin da alhamis ne uku ga watan shaba sai aka dawo kuma watan mai ne daga mai da shaba da kusan sun tafi dan bambancin kalilan tsakanin su kuban gidan ya zo kusan daidai dan tsakanin ko kwana ɗaya ko biyu a tsakanin su sai muka dawo juma'a ya sake bayan ci bayan juma'a awa ɗaya mun gama ka zo bayan juma'a ƙarfe kuma na uku biyar har muka yi magarbar da isha duk ba mu gan shi sannan sai zaki zo shi duk ya hana sauran zuwa suna wata magana ta daban yana kulle-kulle wai shi ne abin ya ce mu wai in an sake ka me za ka yi ya ce abin da dama nake yi ma sai ɗaya ce ba na ya kamata ka yi ka yi shawara ya ce wani shawara zan yi na faɗi wannan lokacin da kake dan bayan na ce da can hauka nake yi zan fita a hankali ko ko dama can jahilci nake yi fita in sa ilimi ko kuma da can wauta nake zan shiga in fita in sa hikima tun ni makamai na guda uku ne hankali ilimi da hikima ko ne kuke sa hauka da bindigogi to me kake so sai su cito yana sai ke mashi ba kira kira ne ce an zake ne zan masu rawa sai sharɗa abta mai sharaɗi abinda na bayyanta shi ne ta yau yana so tun da ya ga ban da lafiya ta yau yana so in ce ne in an zake ne za mu fita ne ƙasar domin samun lafiya alamisi shi sai to da ba da sharaɗi haka da ke tsammani to ni kuma sai na fito masa da wani wuri ni ba masa magana rashin duk ya san ban da lafiya yanzu daga baya na ji ya ce an ce yana faɗa ya ce ai ya san cewa an zaki malam zai je neman lafiya ya sani sarai abin da yake da gangan ne wato su a tsammanin su tun da ciwon da nake ciwon da muke nema da malam sa ganin da zamu mace to kuma dai da yake mutuwa da rayuwa duk na Allah ne Allah bai ga daman mu mutu ba saboda haka abin da suke burin su bai cika ba to kuma sa san kila ai musu bakin rike ta yin sai su sa shi to sai ne na sai ya ce wai in ya so sai a fasa wannan ba san me wannan ba shi suna nufin sai su kai mu kotu ne su ce muna sa a cajin mutu